kamar yadda kuke gani yanzu haka muna wajen jana'izar marigayi Aminu S. Bono. Muna fatan Allah ubangiji ya gafarta masa, sai idan ta mutu zama ya samu cika da imani. wani lokacin mutane na kuke gani da daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani a nan makabarta ce ta Ɗanlolo da take cikin gari na wajen Goron Dutse. Yanzu haka ana ƙaƙƙarasuwa, mutane kuke gani haka suna ƙarasowa wannan makabarta domin kawo marigayi Aminu S. Bono. Allah ubangiji ya gafarta masa, ya rahamshe sa, mu kuma idan ta mutu zo Allah ya samu cika da imani. Wannan wanda kuke gani haka jarumin Sadiq Sani Sadiq ya ƙaraso wannan guri domin yin ta'aziyya da kuma yi masa jana'iza insha Allah. Yanzu dai kamar yadda kuke gani mutane suna ta ƙara shigowa ta wannan makabarta ta Ɗanlolo da ke cikin gari da cikin ƙwaryar Kano kenan, inda kuke gani waɗannan mutane da suke ƙara shigowa makabartar domin rako wannan bawan Allah Darakta Aminu S. Bono, ubangiji ya gafarta masa. Kamar yadda kuke gani duka mutane ne ko ta ina suke ƙara shigowa wannan makabarta. da zuwa ya kai wata 6 ko 7 filin su kuwa billahi azimu ranar alhamis ne sai da yana shigowa mun tashi nan ni na wuce ma ban gaishe sai ya jawo kafa aminiya aka sallama kuma da gona da baki da kawai dai wannan yanzu kamar yadda kuke gani wannan cikin makabartar kenan, saboda yanayin yawan mutane a cikin makabartar kenan yanzu inda aka zo aka haka kabarinsa. Yanzu nan cikin makabartar kenan kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu haka ana shigowa da makararsa cikin makabarta. Allah ubangiji ya gafarta masa. Yadda kuke ji haka ana zikiri ne. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. wanda kuke gani yanzu haka irin makara ce wanda ake kawo ta tun daga gari. Allah ubangiji ya gabata masa. A hankali ya isa haka. Duniya kenan fa sanin darakta kamar da kuke gani mutane suna ta yaban halayensa, kuma jiya a daidai wannan lokaci an ga yana da ransa, lafiyarsa kalau, har ma ya fita aiki wanda Allah ya riga ya sa yana dab da koma ga mahalicinsa. Sai dai mu ce Allah ubangiji ya gafarta masa, amma idan ta mutu Allah ya sa mu cika da imani. Mutane to wannan abin ya zama izina gare mu, domin duniya ba komai bace. Kun ga yadda abubuwan suke kasancewa, za ka waye a gari da mutum lafiya kuma ƙarshe rai ya halinsa. Saboda haka ba wanda ya san inda zai mutu kuma da lokacin da zai mutu.
شريك له يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا اله الا الله وحده لا شريك له يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا اله الا الله وحده لا شريك له يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. آمين يا الله. Allah ka gafarta masa, Allah idan ta mutu zuwa Allah ka samu cika da imani, Allah ka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zan yi kusan da zuwa sana. Amin. To jama'a mu ƙara jin tsoron Allah subhanahu wataala, domin mutuwa ta isa ta zamo darasi da kuma izina ga dukkanin musulmi da ma wanda ba musulmi ba, domin ran ɗan adam ba abokin komai yake ba, kawai dai mu muke ɗaukar duniya wani abu mai girma wanda ba wani abu bace duniya. Saboda haka duk abin da kake ka dinga tuna cewa za ka mutu, za ka koma ga Allah, lokacin da baka shirya ba Allah zai kira ka, kuma wannan kiran ba a iya cewa ba za a je ba, dole sai an tafi. Fatan mu dai Allah ya sa mu kyawun ƙarshe, kuma Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta cece mu a ranar tsira, ranar tashin alƙiyama. Assalamu alaikum. Ka gani filan. Ina dagawa. Ina daga waya. Kawai ka gane in ka zo daidai wajen firamare ɗin kamar magana. Amma alaikum salam.